Ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na zuma sai da wuta kashi na biyu. Masu sauraro sai ku biyo ni yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Idan ya kasance kai kuke baƙuwa a tashar mu ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu masu sauraro. Jidda dira ta bayan gidan ta yi. Ihu suka ɗauka ana faɗar ga ta can ta dira ku bi ta. Cikin sauri samarin da sauran yara suka bi ta yayin da Khalifa ya tare mace ɗaya yana tambayar ta abin da ke faruwa. Wallahi ɗan samari gidan Lami suka shiga ita da ƙawayenta suka yi wa ɗanta duka kuma suka tsinke mata gwaibarta da ta fito. Wallahi Kulwa ba ta ji sam domin ta san gwaibar nan sayarwa suke har su samu ɗan abin da za su saka a bakinsu. Amma gaba ɗaya duka bishiyun 6 sai da yarinyar nan ta tsinke su ta rabar. Yanzu fi sabilillahi ta kyauta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Cewar Khalifa yana dafa kai domin baya son ya nuna wa Jidda asalin kalar shi. Ya san ba za ta sha da daɗi ba. A kul ɗinki Sahara, a kul ɗinki. Aniyarki ta bi ki in dai Kulwa ce nan gani nan bari wallahi. Kun ɗauko karan tsanar duniya kun ɗora mata komai ya faru ku ce ita. To wallahi duk abin da ya faru da jikata ba zan taɓa barin ku ba. Sai na nuna muku Kulwa na da asalin gata a garin nan yauwa. Jadda ce ke wannan bambamin kamar za ta daki Sahura. Daga faɗar gaskiya cikin sauri Khalifa ya ce, don Allah ki haƙuri, zo mu je gun wadda ta yi wa ɓarnar. Haka suka fice daga gidan ba tare da sun bi ta kan Jadda ba har gidan Lami. Khalifa ya je ya biya ta kuɗi masu tarin yawa, wanda suka ninka ɓarnar da aka yi mata 4 kafin ya bar gidan ya shiga gari neman Kulwa. Ita kuwa tunda ta haura gidan ta yanki hanya kamar cibulbulwa, haka take gudu iska na kaɗa ta. Shi yasa duk waɗanda suka bi ta suka kasa cin mata. Haka ta ringa ta maula da su a cikin jeji kamar biranya. Sai sun yi gudu na wala haula suna neman somewa kafin ta tsaya tana kallon su tana dariya. Idan ta so yin shari sai ta ƙara kwasa a guje. Su ma haka za su dukufa su ƙara binta. Daga ƙarshe dai suka ga ba za su iya ba, dole suka bar ta suna mata Allah ya isa. A can Abuja kuwa motoci 3 ne suka shigo cikin harabar gidan. Suna gama fakin ya fito cike da jin kai ya nufi ciki. Yana kunna kanshi cikin falon gidan. Hanna mai aikin Ibba na fitowa ɗauke da miyar abincin sojojin gefen Ibba. Aiko suka yi karo da ita duk miyar ta wanke mai ciki. A zabure duk suka yi baya da shi da ita yana faɗar, baki da hankali ne don ubanki, ni sa'anki ne. Cikin rawar murya ta buɗe baki jikinta na rawa ce. Dan Allah ya laɓe bai bari ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da wani irin mari sai da ta yi taga-taga za ta faɗi kafin ya ƙara mata na biyu. Kana ya bal da ita tare da jan tsaki ya fice daga fat ɗin. Kai tsaye ya nufi sashin nashi yana jin tamkar zuciyar shi za ta fashe domin Janaral Umar akwai baƙar zuciya san baya ɗaukar wargi ko kaɗan. Yana ficewa Ibba na fitowa ganin Hanna kwance ga ƙasa tana kuka ga miya duk ta watse a wurin. Yasa ta yi saurin ƙarasowa wurinta tana faɗar subhanallahi Hanne bari kikai ko da ke da babana ne domin na ji tsayuwar motocinsu. Ta faɗa tana shafa fuskarta ganin kwancin mari na ɗau akan fuskar ta. Ita dai Hanne bata ce komai ba sai kukanta da take. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewar Umar ɗin ne domin shi ne baya yin laifi a faɗa. Idan an faɗa sai ya linka abin da yi daga farko. Lallaɓa ta Ibba ta raka ta ɗakinta kana ta kira Jamila ta zo ta gyara wurin. Sannan ta kai wa sojojin wata miyar Umar kenan. Ga zafin rai ga zuciyar masifa. Amma duk da wannan iskancin nashi akwai wanda ya ci uwar uban shi a zafin nan da zuciya. Shuwarin. Sosai Khalifa ya yi neman ta bai ganta ba. Hakan yasa ya samu wuri kusan wata bishiya ya zauna. Ita kuwa tana can zamanta a cikin gona tana cin 'ya'yan itatuwa duk wanda ya mata daɗi. Sai da ta yi na kana ta kwaso wasu ta biyo hanya tana tafi tana waƙarta. Ta kusan shigowa gari ta haɗu da wasu yara su 4 kowanne da ƙatuwar mabusar shi balan-balan ya busa suna wasan su. Haka kawai mabusar ta burge ta cikin sauri ta ƙarasa gare su ta ce Jamilu ku bani mabusar ku na baku mangwaro da goruba. Cikin sauri Jamilu ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba gudun ya sha mazga. Sauran su 2 ma suka bata kowanne ta bashi mangwaro 2 da goruba 2. Tunda ta kwaso abin kamar hauka ɗaya ne ya ƙi bata ya kafe kawai yana kallo. Aiko ta kankance ido ta ce to kai ɗan zali gobara za ka bani ta girma ka sha mangwaronka mai zaƙi
ko na karɓa ta tsiya kuma na soya ma ayar Bala babanka a hannu, wanne ka zaɓa? Ai tun kafin ta rufe baki shi ma ya miƙa mata, hankali kwance ta bashi nashi, suka yi gaba ita ma ta gaba abinta. Ilu kuwa da abokan shi Idi da Tukur suna nan suna zagaye garin neman ta, ganin sun zagaye ko ina ba su ganta ba ne, yasa suka nufi gona, aiko kamar daga sama suka hango bayanta tana tafiya abinta cikin nishaɗi tana waƙa. Tsayawa suka yi, kowanne ya ziri tsumagiyar zogale suka bi bayanta cikin lallaɓi. Suna isa inda take kawai suka ware, kowanne suka zuba mata tsumagiyan nan ta hannunsu a tare. Wani irin tsalle kulwa ta yi tare da sakin ihu tana fatali da 'ya'yan itatuwan hannunta. Kafin ta dawo daidai suka ƙara zuba mata ta biyu. Aiko ta jiyo cikin bala'i, sai dai ganinsa har su uku kuma duka manyan samari. Yasa ta buga ihu tare da kwasa a guje tana kururuwa. Su ma suka dafa mata a guje. Gudu take tana kiran wayyo Allah taimako, jama'a a taimake ni, za su yi kisan kai. Wayyo gardawan banza 'yan zaman kashe wando sun biyo ni. Wayyo jama'a a kawo ɗauki. Haka take ihu tana nausawa cikin gari, sai dai duk uban ihun da take ta ga babu mai shirin taimakonta. Haka wani tunanin ya zo mata, tana shigowa cikin gari ta haɗe duka wannan mabusan guda 4 ta tuma ta dira a kansu. Ji kake dus dawo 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 tamkar tashin bindiga. Tana gama fasa su ta ware duka muryarta da iya ƙarfinta ta ce, wayyo Allah ya jama'a kowa ya ta kansa, ga 'yan bindiga nan sun shigo, jama'a kowa ya gudu, kowa ya watse, ku gudu ga su nan sun shigo fa. Haka take faɗa ita kanta tana gudun, habawa ai a 360 mutane suka shiga warewa. Kowa ya ta kanshi, wayanda a majalisa sun tsayar da mai bahon nama. Nan suka bi ta kan juna, aka nota kan mai nama akan bahon shi, ana bi ta kanshi ana gudu. Da ƙyar da wahala Haula ya samu ya ɗago shi ma. Fuskar shi dumu-dumu da yajin nama, idan shi ba su buɗuwa. Ya arci hanya ba tare da ya san inda ya dosa ba. Haka ya faɗa gidan wata mata tana tuƙin tuwon kulli. Daga ƙato ya faɗo mata, ido rufe yana kashin gudun ceton rai. Ai ita ma ta buga nata ihun, ta faɗa uwar ɗaka tana kiran mai gida. Shi ma ya fito da malin ɗin shi domin ya ga mai faruwa. Aiko suka yi karo da mai nama, duka malin ɗin shi ta taɗe su, duk suka kifa akan tukunyar tuwon kulu. Ihu suka saki da ƙarar azaba. Kayana suka muntsila can baya da su har tukunyar. Su suka mulmula tuwon yana juyewa a jikinsu. Kafin su samu su ingije tukunyar, suka miƙe tsaye a zabure, suka ƙara yin ƙaura, kana suka juya, kowanne ya ɗauki tashi hanyar domin tsira da rai ba tare da sun damu da azabar ƙunar da ke jikinsu. A rumfar mai atayi ma haka abin ya faru, domin tulu aka ringa yi ana faɗuwa. Kowa na neman hanyar tsira da ran shi, kuma still bakin kulwa bai mutu ba, tafa take tana ihun kowa ya ceci kanshi. Kuma su Ilu na biye da ita a baya domin su sun ga lokacin da ta fasa mabusar. Khalifa na zaune bakin bishiya ya ga mutane na gudu, kowa na neman inda zai ɓuya domin ya tsira da rayuwar shi. A zabure ya miƙe tsaye yana faɗan lafiya me ke faruwa ne? Ɗan bindiga ne ɗan birni, wallahi maza kai ta kanka. Cewar wani dattijo yana gudu yana kuka tamkar zai shiɗe. Ai cikin sauri Khalifa ya zaro bindigar shi guda 2. Ya damfari inda ya ga suna fitowa da gudu domin ya tari 'yan bindigar. Sai dai me, duk wanda ya ga Khalifa da bindiga har 2 yana gudu shi ma sai ya canza hanya. Domin ɗauka suke yi cikin 'yan bindigar ne, tunda sun gan shi fari kyakkyawan gai da shi. San baya da kama da 'yan gari ko kaɗan. Hakan ya sa suka ɗauka shi ma filla ne suke yin ta kansu. Yana cikin gudun nan ya hango kulwa a guje tana ihun kiran kowa ya ta kanshi. Ita ma ga gigaggen samari har 3 biye da ita, kowanne da katuwar tsumagiyar shi. Da sauri ya nufi inda take, tana ganin shi ta ce, ya Khalifa gudu 'yan bindiga ne, yi ta kanka kafin su fasa kan nan naka mai kama da kan kwakwa. Ta faɗa tana kuma gudunta. Hannu Khalifa ya kai zai riƙe ta amma ta zille. Ta bi ta tsakiyar kafafun shi ta fece. Su masu Ilu za su gitta kenan ya ɗana musu bindiga. Jin Ilu na faɗa duk inda ka kai kasu batta sai sun kamo ta. Ai cak suka tsaya suna mai da numfashi ganin bindiga a fili. Ganin bindiga a filin Allah ya ɗora musu ita. Cikin tsare gida Khalifa ya daka musu tsawa. Kai tsaye ya koma asalin sojin shi ya ce, me ke faruwa a nan ne wai? Me yasa kuka biyo ta bayan kowa na gudun ceton ransa? Ya tambaya cikin tsawa, kowannensu haki yake saboda gudun fanfalakin da kulwa ta saka su. Cikin haki Idi ya ce, wallahi ba wasu 'yan bindiga yallaɓai. Mabusa ce ta fasa don mun biyo ta za mu dake ta. Shi ne kawai ta hargitsa gari kamar yaya.
kuma akan me za ku dake ta. Ganin yadda ya tsere gida ga Khalifa da kwarjini ya sa dole suka shiga bashi labarin abin da ya faru tun daga zuwanta gidan Indo har abin da ya sami Indo ɗin har kuma kawo yanzu da suka biyo ta da yadda ta yi. Tun da suka fara maganar zuciyar Khalifa ke tafasa, ji yake kamar ya harbe ta kowa ya huta. Bai ce musu komai ba, ya nufi gida cikin mugun ɓacin rai tamkar zai tashi sama. Da gudu ta shigo gidan kamar wadda aka jefo daga sama. Ke lafiyar ki kuwa? Cewar Jadda tana zabura tsaye ganin yadda jikar ta shigo gida. Gaya kuma tana jin garin a hargitse, shi yasa gabanta ke faduwa. Kasancewar Kulwa ba ta gidan, sai kuma gashi ta shigo mata a haka. Ita kan uwar ɗakan Jadda ta fada tare da rufe kofar. Ta haye gado ta kwanta tana mayar da numfashi. Haka Jadda ta shigo ta same ta kwance. Aiko sai ita ma nata hankalin ya kwanta ganin ba wani matsala tare da kulwarta. Hakan ya sa kawai ta fice daga ɗakin ba tare da ta ce mata komai ba. Ai Jadda na fita, Kulwa ta fara sheƙa dariya kamar wata zararriya cikin mugun jin daɗi yadda ta hargitsa ƙauyen nasu a yanzu. Khalifa ko da ya isa gidan Jadda kawai ya samu a tsakar gida. Kulwa na ɗakin Jadda kwance tana kwasar dariyarta. Babu kakkautawa kai tsaye ɗakin Jadda ya wuce ba tare da ko ya kalli inda take ba. Yana shiga cikin wannan yanayin. A take wani sabon ɓacin rai ya lullube shi. Wato ita farin ciki ma take tunda ta yi wannan ta'addanci. To ai ita ce ma 'yar bindiga ba kowa ba. Domin ko su ne suka zo iya abin da za su yi kenan. Cikin ɓacin rai ya zare bel ɗin wandon shi. Babu zato babu tsammani kuwa ta fara jin saukar bel a jikinta. Ta ko'ina ihu ta buga ta yi tsalle lokaci ɗaya tana duban mai dukanta. Ya Khalifa ta gani tsaye kamar wani zaki. Sai jibgatta yake kamar Allah ya aiko shi. Ita ko tana ihu tana kiran Jaddarta. A kare ta shigo ɗakin har zanenta na neman faɗuwa. Cikin sauri ta je gun Khalifa tana faɗa. Na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Kashe kanwar taka za ka yi Hamisu. Me ta yi maka kake mata wannan dukan haka? Sake ta na ce ko ba za ka saki ba. Sake ta na ce kai. Haka Jadda ke ta faman yadda za ta kwace Jidda a hannun Khalifa. Amma ta kasa. Ita ko tana bisa a bakinta tana ihu. Wayyo Allah ƙato zai kashe ni. Jadda ki taimake ni. Ƙato zai yi kisan kai wallahi. Wayyo bayana. Wayyo idona ta tare min ido. Wayyo jama'a zai kashe ni. Haka take ta faman ihu amma Khalifa ya yi biris da su. Da ta ga Bilhaƙi, Khalifa dai ya illata mata jiki. Aiko ta yi tsalle ɗaya sai ga ta a jikin shi ɗare kamar biri ya haye bishiya. Ta kanannaɗe shi ta ko'ina ta murɗe kafafunta da hannun shi wanda ya riƙe bel ɗin. Cikin nashi kafafun na yadda ba zai iya dukanta ba. Cikin fushi ya fusgota ya ƙara zuba mata mari, amma ta ƙara kanene shi sai shige mishi jiki take tana ihu kamar za ta tsaga gidan. Sosai Khalifa ke kiciniyar cire ta daga jikin shi, amma ya kasa domin kuwa gaba ɗaya ta hana shi wannan damar. Ta makalkale masa kamar wata kaska, idan ya janyo ta tanan ta makale ta can. Sam ya rasa ya zai yi da ita. Gaya ta cika masa kunne da ihunta ga kuma musifar Jadda da ƙyar da wala haula Khalifa ya samu ya cire ta daga jikin shi. Yebal da ita yana haki domin shi kanshi ta jigata shi har sai da ya dana sanin dukanta. Wani mugun kallo ya watsa mata cikin ɓacin rai ya ce, kuma zan yi maganin ki ne a gidan nan. Wallahi tunda na gano lamarin ki iskanci ne da samun wuri shegiya mai idan agwagwa. Ya faɗa yana ƙara haura mata ƙafafuwa. Bashi kace kuma wallahi sai ka biya. Ya tsinkayo muryarta yana gab da fita ɗakin. Da sauri ya juyo ya ce, me kika ce? Dagowa dai tana kallon shi da idanta da suka yi jajir babu tsoro ko fargaba a ranta ta ce, abin da kunnenka ya ji shi na faɗa, kuma wallahi baka isa ka yi magani na ba a nan gidan, sai dai mu yi maganin juna yauwa, ta faɗa cike da tsiwa da kuma rashin tsoro. Ido Khalifa ya waro yana nuna kanshi da yatsa kafin ya dawo domin ya ƙara cin ubanta. Dan ga dukkan alamu bata daku ba. Cikin sauri Jadda ta miƙe domin ta shaƙa iya shaƙa ta ce, wallahi yanzu ba za ka ƙara dukanta ba a gidan nan. Idan kuma dukanta za ka yi, to sai dai ka haɗa hadda ni ka daka mura kunyan banza da wofi. Kuma wallahi ka zo ka haɗa kayanka ka koma gidanku. Tunda zaman nan gidan ba dole ba ne, da za ka zo ka zauna kana zaluntar yarinya banda mugun hali. Wai Jadda da ke haƙiƙan cewa kina shigar wa yarinyar nan. Kin san me ta aikata kuwa? Ko ma me ta yi ina ruwanka? Kai ta yi wa ne? Wallahi maza ka fice min daga ɗaki a zalumin banza da wofi. Ta faɗa tana hanka da Khalifa daga ɗakin nata domin ji take kamar ta rufe shi da duka. Fita yana kwafa a ran shi yana ayyane. Dole ne ya raba Jadda da Jidda.
ya kai ta inda za a koya mata hankali gun waɗanda za su saba namanta ɗanye su cinye. Idan Jadda ta san wata ai bata san wata ba. Da wannan tunanin ya fice ya bar Jadda da aikin rarrashin kulwarta, wanda kuma ko za ta kwana ta wuni ba za ta rarrasu ba. A can Abuja misalin karfe 2:30 na dare motocin suka shigo gidan, kai tsaye a bakin kofar fat ɗinsu suka faka. Buɗe masa motar aka yi ya fito cikin sassarfa ya shiga fat ɗin shi. Sojoji 2 na biye da shi a baya. Har bedroom ɗin shi suka bi shi, suna shiga ɗaya sojan ta riƙo hannun shi cikin mugun son shi ta ce, "Sweet Junet, bari na taimaka maka ka cire kayanka ko?" Ba tare da ta jira amsar shi ba ta fara cire mishi kayan jikin shi. Ita kuwa ɗayar bata ce komai ba sai shafa shi kawai da take. Har Zuwaira ta gama cire mishi kaya tas ba abin da ta bari kafin Hindu ta ɗora hannunta akan zabgegiyar antena ɗin shi. Ta fara shafa mishi, ga dukkan alamu dai sun saba domin ko motsi bai yi ba balle ya hana su. Ita kuwa Zuwaira cire nata kayan taitas, kana ta zo ta rungume shi ta baya. Numfashi ya ja da ƙarfi, kana ya sa hannun shi ya janyo ta gaban shi tare da mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro cikin wannan labarin naku na Zuma. Ga zaƙi ga harbi maganin ki sai da wuta. Taku Dr. Zara wato Autar Alheri ita ce ta wallafa, yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka tare da ni Asa. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 0803743613. Idan kai ko ki ya kasance baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro.